Salamu alaikum jama'an duniya ku saulara, maza da mata manya har da 'yan yara. Na yi magana ku ce ina almara, to gashi nan ba su sake ba har yau da bara. Duniya na da ban tsoro, ba halali ba haramun komi ya zo. Baban idan kana nisa to kamar matso, kuma ka mai da hankali kakka tamfaro. Al'amura na zamani sun munana, halamomin tashin kiyama na ta bayyana. Jahannama yana jira yana ta balbala, an manta ana ta shidanci kala-kala. Yaron zamani da sabuwar bayani, ku yafe ni idan na ce duniyar shaidani, domin ba imani to Allah ka bani ilimi da basiran fasaran alkur'ani. To baba ji kamin ka samu lahira dole shi ka gaji, ka daina girman kai ka mai da kai almajiri. Kudi kadan ya sa mutum yana ta kokoti, in kun lura da zan suma shaida na yi sallama, bayan alaramma ya karanta na yi tarjama cewa akwai mutuwa wannan ba gaddama. Ka tafi wata rana me yasa kake furuntuma? Kiyaye duniya rufan kara, ita ba ta tsufa kullum tana sabuwa. Babu lokaci an buga kararrawa, in zaka tuba ne to kai gaggawa. Domin da malami da jahili da mumini da mushriki munafiki azalimi matashi da attajiri, jinjiri da baligi, sarki da agaji, mai kudi da arziki, aljani da zamani da kafuri da munkiri da mimbari da dangari da sihiri, mujadali da hatimi da ilimi. An zo wata ran ba kowa su duka sun tafi, wannan ba shakka kuma san ba ta da magani. Ga wasu suna tunanin sallah fes ba ku tunanin ko Allah ya karbi ibadan ku. Mata azumi ana ganin tsiraicin ku, ana fadin wai kun zudda mutuncin ku. Ina sa ku da duniya ku tambi kanku, watan rahama ne baban ai ba a gaba. Suna ta gulma cewa na zabe da mata buduna, in kai wasa su yi ma audio ya bi cikin gari kana ta dalalala. Allahumma salli ala Muhammadan, Allah ka sa kiyama gani ga Muhammadan. In zaka amshi raina amshi cikin Ramadan. Suna na Alhaji yaron zamani na wan. Jama'a musulmai, mallamai sarakai, barkamu da sallah, barkamu da sallah. Jama'a musulmai, mallamai sarakan, barkamu da sallah, barkamu da sallah. Ya disha boy na yaron zamani, Hausa number 1. Gata Hausawa, West Africa, Lebede.